ina wannan magana ne a nan a matsayi na mukaddamin Tijjaniya. Na samu labarin da ba shi da daɗi cewa gwamna Ganduje har yanzu yana neman ya dawo da sarautu waɗanda hukuma ta ture, wato bangaren shari'a ta ture. Ya ce yana so ya ba da wakilai su sake ba shi dama yana da sarautun nan da kotu ta ture. Ina roƙon Ganduje don Allah don annabi ya nema mana zaman lafiya a Najeriya, ba Kano kadai ba, domin dukkan mu yan Tijjaniyar Najeriya muna tare da mai martaba sarkin Kano, muna tare da fadan Kano. Abin da ya taba wurin nan duka ya taba mu gaba daya, kuma za mu kyale ba. Ina yawo hankalinsa ya janye maganan nan, yadda kotu ta rushe waɗannan abubuwa nasa, to ya haƙura, tunda an mai da Kano kamar yadda take kamar shekara 2000 da wani abu. Ya haƙura, abin da ya fi kyau ya zauna lafiya da mutane, ya daina jawo kansa mummunan addu'a, ya daina jawo kansa gaba da jama'a. Mu yan Tijjaniya muna da yawa a Najeriya, ba ga Najeriya kaɗai ba, duk inda muke ba muna tare da fadan Kano. Don fadan Kano ita ta kawo mana Shehu Ibrahim a Najeriya da kuma Afirka ba gaba ɗaya. Ba za mu mance da alherin da suka yi mana ba, wadda haka muna tare da su, ba ma tare da duk wanda yake gaba da su. Saboda haka muna jawo hankalin gwamna Ganduje ya bar maganar yadda kotu ta rushe ta bai da Kano kamar yadda Kano take a da, ya batta ita ma ta zauna kamar yadda take. Ina jawo hankalinsa kar ya jawo mana fitina da tashin hankali da rashin lafiya da rashin zaman lafiya. Mu fa dukkan yan Tijjaniya gaba daya da mu da masoyan mu muna tare da sarkin Kano, muna tare da fadan Kano. Duk abin da ya taba wurin nan ya taba mu, ba za mu kyale ba. Mu ko ba mu da karfi, muna da addu'o'i. Saboda haka muna jan hankalin Ganduje ya janye wannan magana, ya bar Kano yadda take kamar yadda ya same ta, kamar yadda iyayensa suka samu Kano, ya bar ta haka. Nasara ya zo ya shiganta kansa shekara 60 bai taba birnin Kano ya mata kace kamar yadda Ganduje ya yi wannan ba. Mulkin soja ya zo ya bar Kano lafiya kadau kamar yadda aka same ta, amma ya kamata shi ma ya wa kansa wa'azi, ya raba kansa da fitina da tashin hankali, ya bar Kano yadda Allah ya yi ta. Take da shekara da shekaru maganan cewa za a sake yin sarautu a Kano, a faffasa Kano, a wargaza Kano, wannan mummunan shawara ne. Ina jawo hankalinsa ya yi wa kansa qiyamul laili, ya rufa wa kansa asiri, kada ya jawo wa kansa tsinuwa da yawa a bakin yan Tijjaniya da addu'o'i munana a wajen yan Tijjaniya. Mu muna tare da sarkin Kano da fadan Kano, mu yan Tijjaniya duk inda muke, duk abin da ya taɓa wurin nan ya taɓa mu, ba za mu kyale ba. Kuma Kano tun zamanin Hodiyawa suna ce Abrakuha Kano, wato kasan Hodiyawa gaba daya, garin da ya fi kowane gari albarka, in ji Shehu Dan Hodiyo da ya'yansa su Muhammad Bello da kannansa su Abdullahi. Gari mafi albarka Kano. Shehu kuma Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya zo ya ce burika fi Kano madal ana'i, Kano Allah ya mata albarka kullum da kullum. Ina ce kharajtu min Kano wa qalbi bi Kano, limla wa ahbabi bi Kano sakano. Ni na fita daga Kano amma zuciyata tana Kano. Dan me? Saboda masoyana suna Kano. Wato yana nufin jama'an da yake saduwa da su a Kano su ne masoyansa na Kano. Saboda haka ina jawo hankali, ina maimaita wa Ganduje nasiha ya jawo magana, ya ajiye maganar fitinan nan na karkasa Kano da farfasa Kano, ya bar Kano kawai yadda ya same ta, kawai yadda iyayensa suka same ta. Ya fi masa zaman lafiya, ya kare aikinsa na gwamnati yana cikin zaman lafiya. Ya fi masa ya kare ana tirka da shi, ana tsitsine masa, ana zaginsa, ba kyau. Muna batu yana nema wa kansa kyakkyawan makoma da kyakkyawan karshe, baya nema wa kansa mummunan makoma da mummunan karshe. Taba fadan Kano din nan taba mu ne gaba ɗaya, mu yan Tijjaniya da masoyan mu duka inda muke, ba Najeriya kaɗai ba, duk inda muke. Na fatan gwamna Ganduje ya ji wannan shawara da na bashi, Allah ya sa ya aiki da ita, ya bar Kano ta zauna lafiya kamar yadda ya same ta.